ga farin wata sha kallo Muhammad Tukur ma zaki kake barago ai ba zaki yake ba rago ba mai gida zaki kake barago ba Muhammad Tukur ma Muhammad Tukur zaki kake barago ba Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana a san dauri to kada ku sanya kifi ko karfawa kuma na da kaifi kowanne gida da murfi ni banga kamar ya kai ba sai da Allah ne ma banga kamar ya mai gidana ba ai shi yake yin kyautar da ga waka ta uban gidana a masu rabon aiki ya sanya rana wallahi dole a sa rana kullum kulle dukkan damuwa na masha Allah kuma da ne shi a gurin babban ubana wato ne san bai canza suna Ahmad dan Yakubu banga kamar ya kai ba tuwo ne baya canza suna daga Alhaji Yakubu Ahmad dan Yakubu sannan ka damuna gatan shuka ka bi yayanka ayya bi iyayensa mai martaba Ahmad nasarar sa yau kuma ta bi wallahi ka nasarar su ce take bin mai martaba ciro magyarin zaman ka Allahu ne gatan ka annabi ne fitilar ka mai haska da matsayin ka sallallahu alaihi wasallam ai zance ya kare kaji madogaran mu annabi Muhammad madogaran mai gidanmu Muhammad Tukur Jangwarzo Muhammad Tukur Jangwarzo babban jarumi ga kwazo yawa sarki babana bikina ya ce zai zo aya bikin ya ce zai zo kuma tabbas na san zai ai zo da shi da mai gidanmu rugun babban motsi ai na faɗa na sake maimaita mai gida baya saka kambu shi da yake da Allah subhanahu wata'ala sannan ka zanen zabo ai ko da kilina ba zai gogu ba ciro maka rike rabu makiya ba za su iya ba ya sa ya da shi a cikin zukatanmu ko da yaushe muna tuna da shi kuma muna masa addu'a Allah ya kara masa kana lafiya magana sai na miƙe sai na miƙe ko akwai uzuri sai na soke alƙur'ani sai na soke in ka aikin hanya zan miƙe tuntuni ne ma zan miƙe kurciro ma mai rigar sake a duk kai na gode kai hali na abba da ummanka tabbas banga kamar kai ba ai ne ma banga kamar kai ba na rantse banga kamar kai ba hakan nan ka masu farar aniya Alhaji Yakubu ikon Allah iyayenka masu farar aniya Allah ya ji kan kakarka mai gida suna da farar aniya mai gida su kaniya kuma sajida akwai su da alkunya Allah sarki ya biya sajida sa'an ta fatima muka ji farar aniya Fatima fara aniya ciro mu masu farar aniya su ciro mu masu fara aniya ciro mana kira ka farar laya ciro mu farar laya ai kogun zaki dole a sakanya ai zuma ce farar saka da mai martaba uba kuma mai kunya Allah kara maka lafiya babu mu a magana wakar idan ban daidai ba a cewa abba yana tuba ciro makai ma na tuba to a cewa abba muna tuba ciro makai ma na tuba ai su ciro mu ma mun tuba Allah ya maimaita Madina amin ya hayya kayyim Allah ya maimaita Madina dan mutuncin biyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gamji sha sara da sassaka ƙaryan yaya mai fika ko a rigar da sai dai saka mai martaba madgwarzo kaji dan gurgu a mutane banga kamar kai ba wallahi da an ambaci sunansa daɗi nake ji har cikin zuciyata Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana